Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, muna tambaya akan hukuncin mutumin da yake mazinaci kuma wanda ya riga sa zina gaba ba shi ba ni ya bari. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To hukuncin wanda yake aikata zina kun bai da niyyar bari, to lalle wannan mutum yana cikin haɗari wanda yake babba, saboda ita zina kaba'ira ce, tana daga cikin manyan zunubai wanda Allah subhanahu wata'ala ya hana, sannan kuma aka ɗauki matakai akan haka. Allah na ta yi ta nuka bayar ma tun hauna an nukaffiru an kuma sai ya tuba idan kuka nisanci manyan zunubai, Allah ya sai mu kankare mu ƙananan zunubai. To ita zina tana cikin kabaira. Wannan hadisi na mutum bakwai wanda suke halaka ko ciki akwai mazanaci, kenan zina abu ce wadda take ba ta da kyau, haramun ce, sannan kuma tana da illoli wanda suke masu yawa. Da haka Allah yake cewa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah yake cewa kada ku kusance zina. Ita zina ta kasance wanda ta mummunan alfasha ce, sannan wata mummunan hanya ce wadda take kai dan adam cikin bala'i. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yazina zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci bai yin zina a lokacin da yake zina alhali yana halin muni. Don da kaga yana aikata zina, ta wannan imani ya fita daga cikin zuciya shi. An ce idan mutum ya zo yana za a aikata zina, ana cire imani a cikin zuciya ne, kamar yadda ka san za a cire riga, haka Allah zai cire imani shi. Kenan abu ce wadda take mai haɗari, wanda idan aka je lahira aka shiga jahannama, farjijjika na masu zina za su dinga zub da mugunya, su dinga zub da ɗoyi, suna wari, har mutanen da suke cikin wata jahannama sai sun yi dinga neman tsari da waɗanda suke ciki, suna neman tsari saboda waransu ya zama musu wata babban azaba. Warin mazanata ya zama musu azaba a cikin lahira, da azaba da suke fama da ta wannan warin ya zama musu balai, har sai sun ga suna neman tsari da wani. Kuma sannan zina da aka ce ita bashi ce, idan mutum ya yi zina da yar wani, to shi ma sai a yi da yar shi. Idan mutum ya yi zina da ƙora wani, shi ma sai a yi da tashi. Idan mutum ya yi zina da magaji wani ko kan wani, shi ma sai a yi da tashi. Abinda ake ni idan kai zina da mata, ita wannan mata wadda kai zina da ita, na wani kudi wata ranza ta zama ƙowa wani, kuma kayi zina da ita, kenan kayi zina da ƙowa wani. Wata ranza ta iya zama magaji wani, za ta iya zama kan wani, za ta iya zama mata wani, kenan kuma ka zo kai kala da tata, kenan abu ne wanda ke mai hatsari. Sannan Allah wani subhanahu wataala ya kare zina, ya hana yin zina saboda menene? Saboda a kare zari'a, a kare nasaba. Sauran addinin musulunci yana kare nasaba, ana sa a kare wani dan wani ne, wani dan wani ne. Da haka da aka ta kira mutane Allah ta udu li abaihim wa qasr indallah, ku kira mutane da sunan uwayensu maza, kin shine arziki a wajen Allah. Kenan duk lokacin da aka yi zina, kenan an yi abu wanda ba na arziki, kenan Allah ubangiji subhanahu wataala a shari'a musulunci wanda ya yi zina ya nemi mace ta haihu, to a shari'a ba dan shi ne, ba dan shi ne na shari'a. Kenan kaga ba za a danganta shi da dan ba, sai dai a danganta dan da uwashi. Kenan idan ana hakan kaga duka za a karya nasaba. Sannan kuma idan aka ba mutane suka ci gaba da yin zina, kenan za a lalata aure. Idan aka ce wanda ya zina ba komai aka yi kaza, kenan ka an yi zai rushe gaba ɗaya. Za a waye gari wani bai san dan wani ba, za a wani ta harka ta lalace, ba mu gana wata nasaba, ba dangantaka, kenan ci wani dan wani jikan wani kakan wani, duka wannan al'amuran su lalace. To da haka Allah wani subhanahu wataala ya hana wannan. Da haka aka ɗauki matakai masu ƙarfi ga wanda ya zina. Idan an kama mazinaci ya yi zina wanda bai taɓa aure ba tare da shidu guda 4, ta ka ce an shi bulala 80, ita ma amta bulala 80. Idan kuma ma'auraci ne ya yi zina aka kama shi ya yi zina da mai aure, dukkan sama ma'aurata ne to yi su zai. Idan kuma guda ma'auraci ne guda kuma shi kuma bai aure ba, to wanda bai auren ba shi za a mai bulala, shi kuma bai arma a yi shi. Kina haka shara musanci ta tana da haka abu ne wanda yake mara kyau. Sannan kuma daga cikin al'amuran da mutum zai kiyaye zina akwai rumtsa ido, mace ta kame da ganin mazan da ba nata ba, namiji ya kare da ganin matan da ba nata ba. Kullum mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah ya ga mu ne maza su kare ganin su kare farjin su, zalika azkara. Kuma Allah ya ce kullum mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazuna furujahum. A ga mu ne mata su ma su kare da su rumce ganin su, daina kallon mazan da ba nasu ba.
Allah ce wannan abin shine tsarki da su kare farjojinsu. Kenan daga cikin abin da ke sa hada zina akwai kallo. Mace ta zo ta yi ta shiga ta sa kaya wanda suke marasa kyau wanda su yawon hankalin ɗan nabi in ya kalli ta daga nan sai fitina ta tashi. An gane ko? Kenan sai ake yi sanin da jin daɗin kuma wani san cewa talazzubi kalamiya. Wannan zuri idan ajnabiya wa talazzubi kalamiya kawai da mai adalci ce. Shi ba na haddasa zina. Kallon wanda mun nisanci wanda za ka yi aramta ka zuwa mata daga ta kallo sannan kuma da jin daɗin maganarta kullum kana buga mata kullum kana mata whatsapp kullum kana kaza to duka wannan abin yana haddasa zina musamman yanzu harkar ta lalace idan ta social media da sauransu da abuwa za gani mata sun yi fastin sun yi shiga wadda take mara kyau da sauransu kuma ta ba da abun ɗanta akawun ɗanta da waye da mi kin da ƙarshe kawai daga ana yawa zuwa a haɗa kin da ka mu ji tsoron Allah mu kiyaye da abin da zai kai mu ga wuta. Shi ne a takaice in takaitaccen bayani akan abin da ya shayi zina. Allah wani su mata da ya kare mu daga zina ya tsare mu tsare ƴaƴan mu masu kuma Allah wani su mata da ya shirye su Allah wani su mata da ya shirye mu gaba da assalamu alaikum warahmatullahi